Mune kuma fatan alkhairi. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka zo ka ƙirƙiri wallet a cikin Interlink network ɗin nan. Wannan Interlink ɗin fa mining ne na gaske. Yau za ka zo ka shiga inda aka rubuta verify ITLG ɗin nan. Ka gani? Already na buɗe dai kawai don ka gane zan ma. Wannan shine na abin nan ɗin dai. Kun ga wannan account ɗin yana cikin hatsarin an babbake. An taɓa babbakewa gashi nan har cycle 60 da wani abu. Ka gani? Idan baka taɓa buɗewa ba, za ka zo ka taɓa wannan start ɗin. Ka gani? Daga nan gurin gashi an rubuta create wallet. Create wallet to zan taɓa. Ainihin zan sa wannan passkey ɗin na ko passcode nan da za a sa. Yau gashi nan na sa sai in yi next. Zai ƙara sa in yi confirming. Gashi nan yana creating ya ce in sa hannuna. Done. Na ƙirƙire ta. Kaga abin da za ka zo nan ka yi, za ka zo nan wurin. Kaga wajen ɗan aljanin nan za ka taɓa. Za ka taɓa, za ka zo kai connect. Ka taɓa wannan gashi nan inda aka ce connect now. Zai yi connecting da abubuwan kan nan gashi nan. Shi kenan ka ƙirƙire ta. Amma akwai referral da ake sa. Shi ma in mutum ya baka za ka zo ka sa referral code ɗin wallet ɗin. Ka ga nan gurin sai kai submit. Shi kenan. Allah ya bamu sa'a. Thank you very much.